akwai wacce na gani a jami'a yarta take amma yar ita ce take yin sabis a wajen cin abincinta saboda da ta dawo daga jami'a kawai za ta zo wajen abinci amma mu za ka ga cewar mutanenmu kawai da ka tura yaro makaranta sai ka sa masa ido shi kenan sai ka rabu da shi saboda haka to wannan shi yake jawo yaro tun da ka rabu da shi ka sallama wa titi to zai ga 'yan titi saboda haka 'yan titi su ne za su ja shi a hankali sai kaga an koya wa yaro shan taba an koya wa ya shiga shaye-shaye ko su ɗabi'u amma idan yana bin ka wajen sana'arka in ma kai ma'aikacin gwamnati ne ka juna shi da wani ko bakanike ko wani makamancin wannan to za ka ga cewar ba ma shi da lokacin da zai yi wannan shirma-shirma duk wannan shirma ba shi da lokacinsa saboda haka za ka ga ya fi mai da hankali a sana'a sannan kuma ba zai zama ya gama sakandare yana kyamatar aikin kwarai da gaske baya yana da digiri ya ce ni fa digiri holder ne ba girman kai kwarai da gaske zan zo kuma ina kwale-kwale subhanallah akwai wanda zai faɗi haka ko kuma ni digiri holder ne ya za a zo a ganni bususu na shiga ina ta abin nan kanikanci so saboda haka to irin wannan amma idan tun yana yaro da shi ya taso shi ya sani bai san komai ba sai kwarai da gaske baya buƙatar ma ya nemi aikin gwamnati haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.